Kakata ta kaina. Kakata nagartacciyar mace ce, ko da yaushe takan yi ƙoƙarin fito da ɗanɗanon kowane girkinta. A wurinta, girki tamkar rayuwa ne, tana amfani da sinadarai na gari a ko da yaushe. Sannan takan ɗauki lokaci da tabbatar da girkin ya inganta. Ba ta taɓa amfani da gurɓatacciyar sinadari. Koyo a wurinta kan zo da takaici, saboda komai da komai akan tsari. Da na ci gaba da koyon girki a wurinta, sai na fahimci dalilan da ya sa ta zamanto mai taka tsantsan. Burinta shine ɗanɗanon kowane sinadari ya bayyana idan girkin ya kammala. Domin kakata ta san cewa mahimmancin gabatar da kowane nau'in girki yana daidai da ɗanɗanon girkin. Domin ya zama wajibi ɗanɗano ya fito yadda ya kamata. Sannan ta fahimtar da ni cewa dole ne kowane sinadari ya zama mai inganci kafin duk wani girki zai kammala da kyau. Ina matukar godiya da dukkanin abubuwan da kaka ta koya min. Sannan takan ce min abinci mai daɗi yakan sanya kyakkyawan tunani. Na gode kaka da kika nuna min wannan hanya. Dangote Classic Seasoning, nagartaccen abinci, kyawawan lokuta.